Assalamu alaikum masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan rana ce mai cike da farin ciki da annashuwa. Wannan rana ce wadda dukkanin musulmi na gari bai da rana kamar wannan ranai. Wannan rana ce mai muhimmanci ga rayuwar dukkanin musulmi. Wannan rana ce da musulmi ya kamata ya kasance mai yawan kyauta, mai yawan sadaka, mai yawan yin salati ga annabi. Wannan rana ce ta farin ciki da farin cikin da ke cikinta ba zai misalta ba. Wannan rana ce da aka haifi shugaban shugabanni, shugaban halittu baki ɗaya, shugaban annabawa baki ɗaya, shugaban dukkanin halitta baki ɗaya. Wannan rana ce da aka halicci abin yabon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan rana ce da aka halicci masoyin Allah. Wannan rana ce da aka halicci masoyin da duk duniya tun da aka halicci duniya har zuwa yau kuma ba za a taɓa halittar masoyin da muke so kamar shi ba. Ubangiji Allah ya ƙara mana son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, muna taya dukkanin ɗaukacin ‘yan uwan musulmin duniya baki ɗaya murnar zagayowar wannan wata da kuma murnar zagayowar wannan rana ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Allah ya ƙara mana son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina muku fatan alkhairi masoyana.